Dan Allah tambaya nake yi. To Allah ya sa mun sani muna jin ka. Wallahi tallahi daga kauye nake na ci nama ai min yawa. Na higo birni kuma yawon sallah ciki da har gitse gashi zawai ya kama na rasa yadda zan yi. Dan Allah ana haka ya zaka nuna min in je dan yi zawai nan. Gaskiya nan dai bayan da zamu ka je ka zagaya ka ce kawai kai hakuri. Dan Allah ka taimaka mu kan je mu in ka hinna wani. Wallahi tallahi ka hinna ya da ni. Gaskiya nan babu wani guri da za a nuna ma a ce ka je kai toilet a gurin saboda na tuna hanarin zuwa akwai wani kango guda daya a nan baya da bakaken aljanu ne a ciki. Wallahi ko jajajen aljanu wallahi tallahi zan yi. A'a ba Dan Allah ka taimaka ka nuna min kai. amma ba ruwa Ni fa da gani wallahi dan iska ne aljanun ma tsoro na suke billahi ne. Allah ka taimaka Mu san gun bane. dan kauye ne. wallahi ni aljanu na kai a Lagos. Ka kai hika san gira ba wallahi. Kaga kangon nan. Wannan ne kangon? Wannan shi. Kai nagode to nagode. Yawwa. Nagode. Wai shi wannan bari in ga me yasa kake nema ya da wayannan aljana. Baba ne ba fitsari haka. Dan baba ka shan shi kawai. Kai subhanallah. Wai Allah ku